Mabiya mazhabin Shi'a a Najeriya sun gudanar da muzaharar cika shekara 5 da afka musu a garin Zaria. Masu muzaharar wanda suka gudanar a garin Abuja sun yi Allah wadai da afka musu da rundunar sojojin Najeriya suka yi a ranar 12 ga watan Disambar 2015 a Zaria, inda suka afka a gidan jagoran nasu Sheikh Ibrahim Alzazzaki, inda suka kama shi tare da tsare shi, wanda har yanzu suna ci gaba da zanga-zangar neman a sake shi. A garin Abuja a yayin gudanar da zanga-zangar, mutanen gari da dama sun mara wa masu zanga-zangar baya tare da nuna alhini game da zanga-zangar nasu, tare da jinjina a gare su da musu fatan alkhairi har zuwa kammalawarsu. Yahaya M. Abdullahi, Voice TV Hausa, Nigeria.